kanta kuma in ta da 'ya'ya ta taimake su. Ba mai iya ɗauke mata wannan nauyin, to ya zama tilas ta je ta wannan. An gane ai. Koko mijin nata tana da aure amma mijin bai sauke nauye-nauyenta. An gane aiki. Bai sauke nauye-nauyenta. Kila ma 'ya'ya ne da ke ƙarƙashin su ma bai iya sauke nauyensu. To yanzu a bata ta je ta yi wannan aikin. Ya halasta. Amman fa tare da amincewar miji. Abu kusan na ƙarshe da za mu rihe. Idan mutum zai auri mace, kila ta yi karatun boko, ko ta iya sana'a, to kamin ya aure ta, don kauce ma ruɗani da rikici. Idan tana aikin gwamnati, to kamin a yi wannan auren, ya gaya mata, tun ta mata gaya mai, to ina da sha'awar ci gaba da aiki ɗin nan, ya kake gani? Ta sanar da shi, ya yarda, na yarda don na aure ki za ki ci gaba da aikinki. To wannan sun yi sharaɗi kenan. Na biyu, mace ce ta yi karatu ko yarinya ta yi karatu, amma wannan karatu tana son ta yi aiki da shi. To kamin ai auren waliyanta ko dangin ko iyayenta ko makusantanta ko ita kanta, to ta sanar da cewar wanda zai aure ta, to da Allah in mun yi auren nan da kai, in na sami aiki, to zan ci gaba da aiki. Shin ka amince ko baka amince ba? To ka ganin wurin za a kauce ma rikici da rudani da lalacewar aurensu. Kun ga sun sanar da juna a cikin wannan, ya kuma amince ya yarda da wannan. To ya zama to ai wannan. Har ma wani yana cewa daga cikin magabata su yi yarjejeniyar ma a rubuce. Dukan waɗannan abubuwan da muke magana, akwai abubuwan da shari'a ta halasta su, musamman malikiya. Wannan maganganun da muke magana, a je a duba littafin mudawwana duk za a ga wannan. Hadisan da muka kawo da ingantattun tarihi na ainihin Rufaida da Aya da Khadija da ainihin matar wannan Zubairu ne ko? Dukansu sun yi waɗannan aikace-aikace, sun yi aikin jinya, sun yi sana'a. Matar wannan ta yi aikin gona, sun yi aikin gona, ta taimaka ma mijinta. Amma duka wannan a kiyaye shari'a da haƙƙin shari'a a cikin wannan. Abu na ƙarshe shi ma ɗin, kila mace ta yi karatu, diploma ta yi ko secondary ta yi, to tana son ta ƙaro karatu, za ta iya cewa wanda zai aure ta, shin za ka iya bani dama in ƙara karatu? Dan karatu na daga wuri kaza na tsaya. In ya amince shikenan, in bai amince mata bai ce bai amince ba, ita ma ta yarda da haka, sai su auren su, domin daman ta san cewa in ma bai bata ta karo karatu ba, ta san sun yi wannan yarjejeniya tsakanin ita da shi. So saboda haka Allah ya sa mu dace, a nan za mu tsaya sai karo na gaba insha Allah.